Baba ya aka ne Allah biya garin ne. Ya harkokin lafiya wallahi. Daga ina kake haka ne? Na je kai shekaran ji abin da kaman ba ma tare ba amana. Me ke faruwa ne? Da ma na ce gaje ka dauko wannan kafar zagin ba da na ajiye. Rayuwa ba amana ina gaya ma wai ni zan ce ina son kafan zaki kawai ka san dajin nan ashe akwai matsala. Matsalar me ka gani a can ga mun da Allah ne abin da yake tashi a sama ma da muke gani a tintin nan na su. Wai wannan dragon kake ne? Yawwa shi na gani yana yanzu dragon ka gani a can jeji? To ni ban taba ganin abu ba kawai na gani na sha ko wata ajiya ta kace ta tashi. Ba haka bane ayin ga ma ba to yanzu ya kake yana nan hallan a ba ai yanzu yana nan dai ba ya kore ba ya yanzu jiyan dai abin da ka gani kenan. Abin da na gani kenan. To kai kwantar da hankalinka in kana tare da kaura ba abin da zaka gani a jeji ka ce ya baka tsoro babu shi. Babu shi yanzu abin da nake so ka gane ba dau kayan aiki mu tafi zo mu je na ce maka mu je ta ina za mu bari na ce ma mu je kawai ka gane sa'a dai kaura ba matsala nake ga sa'a dai kaura Allah sa'a dai kaura yawa to yanzu ya za a yi nema tukunna yanzu yanda za a yi kaga dai a cikin dajin nan ya mun ya kamata a ce mu shiga kaje ka gansa tunda dai ka ce za ka iya maganin sa abin da ya kamata a ce kawai mu shiga ka shiga ni sai gaban nan anan ka gane in ka kaso shi idan mun fuffugen san nan san ne magani wai kai ka gane ba a je dai ina ka ce ma ka gane cikin nan dajin nan fa na shige mu je kaura ni fa sai dai kai gaba inda kai ka tare da ni baka da matsala shige mu ni ba kaura ba zan iya shiga ba kaga kai da kaura ne kawai ni dai zan kace ta dai ina ga cikin nan na gansa na ga ma ta dai nan guri ba me na ga ma a baya ka ga mu nace maka kana tare da ni kar ka tsoraci komai ba abin da zai faru don haka shige mu je ka nuna mai shige mu je mu je a ina yake a ina ne baba ka san wani abu tunda ka zo da ni ko tunda ka zo da ni an gama a dai cikin nan ko cikin nan yana nan ba baba su wuce gaba no. amma kuma ka san me za a yi kuwa sai ka fada wato na manta tsimina da wani guru na ne a gida abin da ya kamata ka shirya ka riga da wannan abun ban gama kaina na san ban da matsala da kai amma to yanzu amma kuma ba wani abu ne mafita yanzu karga da mu ka gane zan kawo ma shi har gaban ka zan kaso shi kawo ma shi har gaban ka ba matsala ni kaina na san za ka iya na gane to shi ce nan ba matsala ba yanzu ina kai ne karka da mu zan je in ƙara shiri karamin alhaji ne wannan abu. Mun gode muku da kallon Amsakuwa TV. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Nishadinku shine farin cikinmu. Don haka kar ku manta Damusa Sabo episode 5 yana nan tafi. Ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa. Sannan kuma ku yi mana sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su ma su dinga kalla. Mun gode ku huta. Ku huta.